ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryen mu kai tsaye. Mun gode. Hayya to kai kai ako mai bakin magana ako mai bakin magana dai Sumamin shinkafa. Shinkafa wannan iri? Ni ka samun shinkafa, samun wake. Wake? Ka haɗa mana shinkafa da wake a plate daya. A waje ɗaya kuma? Warai ka haɗa guri ɗaya mana, ka sa nama da komai duka ne, amma a plate daya. To. Shinkafa da wake, ma'ana PDP tare da APC. Sunana Bello Muhammad Bello, General BMB. Sunana Al'amin Buhari, jarumi ne ni a masana'antar shirya fina-finan Hausa ma'ana Kannywood. Jarumi, director, marubuci a Kannywood. Ra'ayina shine in zaɓi PDP ma'ana Alhaji Atiku Abubakar 100%. Ra'ayina in zaɓi APC sak kuma in zaɓi Muhammadu Buhari next level. Yin hakan bai hana mu ci abinci kwano guda ba. Kuma wannan dalili bai hana mu yi mu'amala tare ba. Muna kira ga al'ummar Najeriya ranar zaɓe mu fito kwanmu da kwarkwatonmu. Mu zaɓi ra'ayoyin mai tsayin daka. Mu yi siyasa ba da gaba ba. Amma ni ra'ayina APC next level. Ni kuwa PDP nake yi, Atiku Abubakar nake. Najeriya ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. kai kaje golo rike allo to raba kanka da yan fati cire tsoro zama kwaro gun magana da fitar. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryen mu kai tsaye. Mun gode.